suka taka mai zuciyar shi suka lotsa mai kai, bakin shi ma a buɗe, fiskan shi ma ya burma haka dai ciwo da yanda dai suka gani masu wanka bayanin dai ba daɗi. Abin da sai da ci Allah ji kan shi gafarta mashi rasa ya Allah sarki duniya. Wasu wanda iyaye da suke zargin wani da kashe musu da bai wuce shekara 19 ba. Wannan batu fa ya tasar da hankalin al'umma kwarai da gaske, wanda ya faru a can Katsina da ke garaman hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna. Wasu daga cikin 'yan uwansa yanda suka bayyana abin da ya faru ga ta bakin su. Sunana Halima baba. Yaro ne dan kanwata ce, wani ya kashe shi da mota kan maganan waya. Wayan na waye? Wayan na shi Ibrahim ne marigayi. Dan to shi ya karbi waya ne akan zai sai wayan. Kwana kusan 3 bai bashi waya ba, yana ta sintiri kwana 3 sai jiya ya tafi da daddare. Ya je yana zuwa ko sai suka haɗu da shi, sai magana ya ce to ya bashi wayan shi, sai ya ce ba zai bashi ba. To daga nan dai Allahu a'lam musamman ya faru da suka fara dukan shi da wani abokin shi suka je. To aka fara dukan kan abokin aka fara duka, sai shi mai wayan da abokin ya raka shi ne, sai shi ma aka haɗu aka fara dukan shi, suka fara duka shi ne sai ya hama jikan abokin, sai aka dinga dukansa tare. To daga ƙarshe sai ya tashi, bayan duka sun musu duka, an ci har da wuka a wuya ma suka soka mishi. To daga baya kuma shine sai ya tashi, bayan ya tashi din nan zai shiga mota, shi ainihin wanda suke da waya, wanda suka karbi wayan a hannun shi, shine sai ya je tar wajen marfin motan, ya ce ba zai shiga ba, ya ce tashi mishi in ba ba zai kashe shi yanzu. Bai dai tashi ba, in yayi nan sai ya tare shi, in yayi nan sai ya tare shi. To daga karshe dai shine sai ya bangaje shi, ya ture shi, sai ya faɗi ƙasa. Bayan ya faɗi ƙasa sai ya hau mota, sai ya taka shi. Da ya hau mota ya taka shi, sai ya reverse ta baya kuma akan shi. To ta nan dai kawai aka kwashe su wanda suka yi kisan, sai suka dauke shi suka kai shi asibiti a Yoruba Road Balogun. To da suka kai shi nan gurin shine fa shi wannan abokin shine dai sauri ya zo gida ya faɗa dai da sauransu. Dai ciwo da yanda dai suka gani masu wanka bayanin dai ba daɗi. Sunana Maimunatu Umar. Ni kanwan baban shi ne. Ya sunan shi? Sunan shi Ibrahim. Ya kai shekara nawa? Zai kai shekara 19 zuwa 20. Labarin me kuka samu ya faru da shi? Jiya ni ina bacci wurin 11 sai kanina ya zo tashe mu, ya ce ba mu san me yake faruwa ba ne. Na ce me yake faruwa? Ya ce ai yaron Abdullahi an kashe shi. Can muna zaune ana ta jijimami sai ga wani yaro nan ya zo, sai ce shi ya zo ya ce shi ya san me ke faruwa. Aka tare da ke sai aka ce a shiga da shi sai ya ce gaskiya shi na tafiya kan Ahmad Bilorin abin nan Beniro, sai gan shi a kwance cikin jini. Ya tsaye da keke ba keken da ya dauka, sai tsaye da mai mashi ce don Allah ka taimake ni muka yaran nan asibiti. Ya dauke shi ya kai shi, da ya ji asibiti suka ce kawo police report. Shi kuma yana jin tsoro bai zo ba, can abin da ya bai sake shi ba, sai ya zo ga wani yaro, sai je ka ce ma baban Ibrahim gashi abin da ya faru. Shine da aka je asibiti, shine aka dauko shi, sun dattake shi da gora, sun caccaka mai wuka. Shine suke baya da moto, ya taka shi, karar ya mai kafa, ya kale ya mai hannu, suka taka moto har zuciyar shi, suka taka mai zuciyar shi, suka lotsa mai kai, bakin shi ma a buɗe, fiskan shi ma ya burma haka. Ita ma mahaifiya ga shi marigayin ta bayyana yadda labarin da ta samu ga ta bakinta. Sunana Hadiza. Ya kai da marigayi? Yaro na ne. Kiran baban ne kawai aka ce ya samu hatsari yana asibiti. Shine baban ya fita ya tafi, yana zuwa kuma ya kira ne ya ce Allah ya mishi rasuwa. Wai abokanan shi suka taka shi da mota ya mutu. Amma ko wani abu ne a tsakanin su? Yara na ba sa faɗa, wala bai da abokin faɗa ma. Yanzu su abokan an samu nasarar kama su? Wallahi ban sani ba, dai dai magana na hannun 'yan sanda, su suka kawo gawon ma gida jiya. Abin da sai da ci Allah ji kan shi gafarta mashi rasa ya. Sai dai fa an samu wasu matasa da suka yi yunkurin ɗaukan doka a hannunsu na ganin cewa fa wanda ake zargi da aikata wannan lamari suna ƙoƙarin su ɗauki doka a hannunsu. Sai dai jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, inda aka dinga hayaniya, gama kaɗan daga cikin hayaniyan da aka yi. An dai
bayyana cewa jami'an tsaro a yanzu suna gudanar da bincike, kuma Allah ya ji kanshe kuma gafarta mi in ta mu ta zo Allah sa mu cika da kyau da imani. Allahumma amin summa amin. Kashar wata kenan Abubakar Halidu Mafa.